Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu kallo da saurare na a daidai wannan lokaci. Ina so zan yi amfani da wannan dama dan yi tambihi da faɗakarwa game da wannan bidiyoyi ko wance wannan bidiyo da ya bayyana kwanan nan game da hari da ake kaiwa limaman Juma'a ko na Idi ko kuma na khamsu salawat a sadda suke bayar da sallah ta ibada. Bidiyo na farko za ku ga liman ne yake bada sallar Idi wanda ya faru abin ya faru a wannan Idin ne a nan Somalia. A nan Somalia abin ya faru. Yana cikin bada sallar Idi wani ya zo ya yi masa hujumi. Ya attacking ɗinsa domin ji masa rauni. Wanda in ba dan Allah ya taimaka ba kun ga makamin da yake rike da shi da hannu da kuma harin da ya kai masa. So irin wayannan abubuwa da suke faruwa a babi na wato ainihin shugabanci na sallah dole sai an yi taka tsantsan. Na biyu, bidiyo na biyu kuma za ku ga a masallacin harami ne limami na bada sallah shi ma na aka samu wani ya sake masa hujumi zai je kai masa hari. Allah ya taimaka security suka dakatar da su. Wannan bidiyo na uku shi kuma ya faru ne a Ramadan da ya gabata. Ana cikin sallah shi ma aka samu wani hujumi ya zo ya samu liman ya jefe shi ko da dutse ne ko da makamancin wannan. Duka wa'innan dai abubuwa ne wanda sun wakana babu jini babu daɗin gani babu kuma daɗin jin su. So irin wa'innan abubuwa dole you have to be very careful game da abin da yake faruwa. Kasar da kuke bada sallah ya zama da cewa akwai kowane imami da ɗalibansa su san cewa rayuwar liman su yana da matuƙar muhimmanci. Irin wayannan abubuwa ba yau suka fara faruwa ba a tarihi, sun sha faruwa. Kaman zamanin Khalifa Sayyidina Umar radiyallahu an abu ya faru wanda wani ɗan ta'adda ya zo ya masa hujumi, ana ce mishi Abu Lu'lu'atul Majusi. Ya zo ya masa hujumi, ya zo ya burma masa Sayyidina Umar wuka a ciki ya kashe shi har lahira. Wannan sanadiyan wannan sukan masa da ya masa da wuka ya sanadiyar rasuwan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shi ma hakan ya faru ne ta dalilin sadaduwa da ya zauna yana cikin sallah da shi ake sallah ya sadado ya zo ya raunata Sayyidina Umar, sannan bayan haka kuma ya raunata wajen mutane 8 a cikin masallacin. Wannan ya faru ne a zamanin khalifancin Umar wanda hakan ya sanadiyar rasuwan Sayyidina Umar, aka rasa khalifa musulmi baki daya. Irin wa'annan abubuwan da suke wakana yasa wasu malaman suke daukan matakin tsare rayuwarsu ta kowace ta hanyar da ya dace ta fuskan tsaro. Hakan ya faru da Sheikh Ja'far rahmatullahi alaihi a nan Kano. Yana bada sallah aka samu wani mara kirki mara mutunci ya zo da bindiga, haka nan ya zo ya yi wa Malam Ja'far hujumi ya kashe shi da bindiga, wanda labarin har yau kenan, wanda ya sanadiyar rasuwan Sheikh Ja'far Mahmud a Kano. To irin wa'annan abubuwan idan ba ana ɗaukan mataki ba za su gushe ba, suna ci gaba da maimaituwa, ba za su gushe ba. Haka abin da ya faru da ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Albani, Sheikh Malam Musa Sahabi, yana bayar da karatu a masallacinsa. 'Yan Shi'a suka zo wannan masallaci da wato ainihin tsari wanda duk wanda ya ga yadda aka yi ta'addancin ya san ba wanda ya saba ya san tactics ɗin ta'addanci ya waye ya ƙware a iya kai hari a sadda suke so su kashe wani ba, wallahi za ka yi mamaki. Tsayar da fa suka tsara abin a yadda ake ba mu labari shine 'yan Shi'a sun tsara cewa in sun shigo masallaci kowane ɗan Shi'a ɗaya ya tsaya a daidai inda setin Bob yake. Kowane ɗan Shi'a ɗaya a tsaya a daidai inda setin Bob yake. Ta yadda ana ci gaba da karatun kowane ɗan Shi'a da yake daidai setin Bob ya miƙe ya kama Bob ɗin da ke setin sa ya fasa. Ta yadda idan an yi haka daga ƙarshe masallaci zai zama yayi duhu. Idan masallaci yayi duhu me zai faru? Shikenan ba za a ga kowa ba kafin a nemo abin da za a zo a kunna a ga haske sun yi ta'addancin da za su yi. Haka kuma suka yi. Sai suka tsara kowane ɗan Shi'a je ya zauna a daidai setin Bob. Ɗan Shi'a ɗaya yana daidai setin Bob kaza, ɗan Shi'a ɗaya yana daidai setin Bob kaza. Suka zo suka tsara haka. Suna gama tsara haka shikenan
ana ci gaba da ana cikin karatu ko sai duk suka makansu sigina, sai duk suka miƙe sai kowanne fasa da ke setansa, sai masallaci ya duhu, sai suka zaro adduna suka wato ainihin afkawa malam Musa Sahabi ba don hular da yake kansa ba, ba don hula da yasa yake kansa ba, to da sun yi ajalinsa in ba don Allah ya kare shi ba. Suka ɗauko adda suka sara mai akan, Allah ya sa hula ne akan nashi sai Allah ya kare shi. Wannan fa shine abin da yake faruwa da limamai. Shi yasa dole zaman limamai suna ɗaukan wa izina, shine daga cikin abin da ya kamata a rika ɗauka wajen kariyar kai, tunda dama kare kai ba laifi bane, baya nufin baka yadda da Allah ba. Domin malamai suna cewa al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. Ruko da sababi ba zai kore tawakkalinka ba, ba zai kore tawakkalinka ba. A irin wannan matakin sai ka ga mutane wai sai su shafa ai Allah ne ke kare, a kana da matakin da zaka dawo da kare kanka, a kare kanka ba dan komai sai dan wa, sai dan karka al'umma hasarar amfanin da shi limami yake ma mutane. Shine idan an zo sahun gaba to a rika duba wa'inda za su tsaya sahun gaba, ba kowa bane. Ya zama da cewa kamar misali masallacin malam mai shago, matakan da suka dauka shine babu wanda yake tsayawa a sahun gaba sai wanda aka san shi. In ba a san ka ba kana bako ka zo ka tsaya sahun gaba to ba za a baka ba, saboda gurin irin faruwar irin wa'innan abubuwan da suke wakana tun daga zamanin sayyidina Umar har zuwa yau. Haka nan idan ana sallah ya halatta a irin wannan mataki na rashin tsaro da ake fama da shi, a wakilta yasu 'yan agaji su tsaya su kariya tun daga mai bada sallah har zuwa wato gasunan da suna masu bin sa mamu kenan, su ba shi kariya, su tsaya kar su yi sallah har sai an kai matakin da an gama sallah, su sai su je su yi nasu jami'a halatta. A nan kuma sai dan saboda tsaro, yanzu kaddara limamin nan na Saudiya da a ce babu jami'an tsaron nan a lokacin da suke kare shi, me kake tsammanin zai faru? Me kake tsammanin zai faru? Zai je ya hallaka shi, zai je ya hallaka shi. To amma da yake Allah ya taimaka sun san irin abin da zai iya faruwa, kar mutum ya tunanin cewa ai yadda kake zuciyarka haka yake pure, very kana da purity and peace of mind, da tunanin cewa kowa ma haka yake. Idan da a ce ba su a wajen da yanzu wani labarin kake ji. Amma a Najeriya ne za ga ba a kimanta malami ma da an gashi da yan convoy suna dan bashi kariya, kuma yana da kuɗin shi na kasuwancin sa, sai a rika masa kallon almutakabbiri. Bai dace wa malami ya zama yana da convoy ba, ko malami ya hau mota kaza ya zama har yana da convoy ba. Ya ce malami kamar dan siyasa shine ya dace yadda ya samu kariya ya samu duniya. Impossible. Mawaki ma a ƙasar nan zaka same shi gashi nan ba aran ba boko, waka kawai yake, kuma wakan ma ba wani abu ne, waka ne ta cin mutuncin wasu da sauran wasu abubuwa makamantun wannan. Ya samu kariya, amma wai malami duk ba a damu da wancan ba, malami ne za a zo a gani ko yana da wani ɗan jin daɗi da kariya na rayuwa, sai a ce wai malami ya lalace. Bai kamata malami ya zama haka ba. It's not fair. It's not fair. Saboda haka irin wannan matakan da ke gani ya dace wannan bidiyoyi da yake wakana ya zama izina da darasi zuwa ga sauran malamanmu da limamai, duk wanda ya san cewa ana bibiyarsa kuma wasu sun taɓa mai barazanar kisa kuma yana wa'azi, to ko shakka ba bai nemi hanyar zai kare kansa. Dan an kashe ka a Najeriya an kashe banza, ba abin da zai faru. Yawwa, wannan ita ce saƙon. Allah ta'ala ya tsare mu, ya kare mu, ya kare malamanmu da zuriyarmu baki ɗaya. Wallahu a'lam.